Akwai wani gida a cikin wata loton duhu wanda ke kan tudu mai nisa. An san shi da suna Gidan Duhu. Zaidu ƙaramin yaro ne mai shekara 14. Yana jin labarin wannan gida daga bakin kakarsa. Wata rana, kakarsa ta kalle shi cikin idanu masu kaifi ta ce, "Zaidu, ka guje gidan duhu. Kada ka kusance shi, saboda cikin shi akwai sirrin da ba a san shi ba, kuma mai cutarwa ne." Amma Zaidu, saboda son sanin gaskiya bai damu da wannan gargaɗi ba. Wata safiya, Zaidu ya tashi daga bacci yana jin wani yanayi mai ban tsoro.